Ban fara dan na daina ba, ahlul baiti rasulullah ni dai kunar ka aqidata. Ban fara dan na daina ba, aini ahlul rasulullah ni dai kunar ka aqidata. Ban fara dan na daina ba, ahlul baiti rasulullah ni dai kunar ka aqidata. Wanda ka so shi kake bawa kaunar annabi da iyalin shi. Kai Allah na ji daɗi hakika gani akan tafarkin shi, har ma kari kai min na baiwar bege in ta yi gushi. To Allah ƙara ɗimbin basira kullum in ta rera ta. Kai dubin salati da ba adadi gun kairu kalkilla Muhammadu shugaban duka wanda da shi muka gane jallalla. Aya Allah ka sa ahali na jininsa kamar batulilla, da duk ahalil kisa'i da su na fahimci ta ya ake bauta. Ban fara dan na daina ba, ahalil baitin rasulullah ni dai kunar ka aqida. Kullum kewa nake yaushe zan ganki ido ya bar kwalla. Dan Allah Fadima ki ji tausayi na ke na kasan kalla. Na san komai nake kin sani duk abin da a raina kokulla. Dan Allah Fadima karki duba ɗabi'u na da siffata. Wasiƙaƙƙe ya annabi tintini shi ya nuna ka. Ni ma na riƙe abadan daga kai kuma sai zuriyarka. Dan Allah Imam Ali ai ta bani kula kar in kauce hanyarka. Fata na in mace a cikin lamarin ka shine bukata. Ban fara dan na daina ba, ahlul baiti rasulullah ni dai kunar ka aqida. Bayan kowa ya hau ka fadar manzon Allah da san ransa, sannan kuke zuwa in yana sallah a gabansa ku yi wasa. Ai ƙarshe har hawa kan wuyansa kuke in yayi sujudarsa. Imamu Hassan Hussein ko abun Allah sunan ku 'yan gata. Ni dai ƙarshen muradi na ganna asiri ya gunki ummata. Wallahi ina cikin damuwa na rashin damar ziyarta. Dan Allah Zainaba ki kira ni da kanki biya bukatata. Wallahi da gaske na baki kaina tun ba yau ba ummata. Ban fara da na daina ba, ahlul baiti rasulullah ni dai kunar ka aqida. Ahlul baitul kisa ɗaya ne a cikin ɗaya ba a ware su. Nurin fin nuri ne daga Allah tun farkon halittarsu. Ko annabi Adamu shi ma tasowa ya tattasu, har yayi kamun kafa nan ga hasken nasa aka yi mai gata. Taurari ne biyar wanda babu Yesu a cikin halitta kaf. Aka rabu ya kaddara ya ga dama ya tsara su tsari tsaf, kuma ya saka sharaɗi na asusu a bisa a musu a kaf. Kaga ko in babu su ko ibada Allah baya karɓa ta. Da su Allah ya haska duk inda ido zai iya ganewa. Da su Allah ya sanya ƙasar da a yau ita muka takawa. Da su Allah ya sa iskar da halitta suka shaƙawa. Ruwan sama sai da su ya zubo har ma shuka mu shukata. Adibu auladukum abu uku ga yara duk mu koya shi.
farko hubun nabi san annabi lallai wajibi ne shi, sai alil baitihi sallama musu komai babatin kyashi. Qur'ani ne cikon na ukun ya faɗa kuma har yana ban fara dan na daina ba, ahlul baiti rasulullah ni dai kunar ka aqida. Su annabi ya faɗa mu rike su ne dai za su shirya mu a tafarkin gaskiya, ai su ɗin ne dai za su ɗora mu. Ya faɗa ya jaddada mu rike su da firka kar a kauda mu, kalifofinsa ne bayan su babu guda macancanta. Inni tarukum fikum mustaqalain aya ibadallah, kitabullah wa itrati ahlul bait rasulullah. Jirgin tsira ga duk kauni sai mu shigo hanyar su ta bulla, duk wanda ya saba wannan da kansa ya koka dan koyayi wata. Ni ban fara dan na daina ba, aini ahlul rasulullah ni dai kunar ka aqida. Kowa ka buban da su to ka gane gaibu ka kankame sannan kai asarar lokaci da biyayyar banza haka shi kenan. Duk wanda kake zaton ka bi shi ma dole ya bi siya kenan. Abin da ya gashi fili kawai ɗauka za kai ka alkinta. In banda rashin rabo ya ga ɗan annabi zambi ɗan bare, malam duba ka ga cancanta ɗauki guda ɗayan ture. Auna shi da hankali ko ba ilimi ai za a warware, girman al'amarin a sikeli niyya zana furta. Ban fara dan na daina ba, ahlul baiti rasulullah ni dai kunar ka aqida. Ai tilas mahalitta ta gode duk da irin butulcinta, don ku kuka ɗauki nauyinta har da biyan dukkanin bukatarta. To amma ya akai hanyar ku mutane ke ta kauce ta, kashi ku ne mafita sai da ku sannan ne za a huta. A gidansu kadai ake samun ribar da ta wuce irgawa, ku jari babu shi daga kaje take suke ta mikawa. Dan Allah ku ban rabo na ziyara kunku ringa kawowa, wallahi ina ta san haka dan Allah ne ma ku amsa. Ni ban fara dan na daina ba, aini ahlul rasulullah ni dai kunar ka aqida. Girma da isa ga kai ne dai, bailuwa ilhamdu barka dai, ya rasulu ka so ni koya dai. Na dace in ka yarda da ni komai na zai zamo daidai. Fadima wayo muradina, ki kira ni da ke mu tattauna, in faɗa miki mai ka damuna. Dan Allah Madina umma ki kai ni cikin ladufin ki burina. Ni Imam Ali ne imamina, jagora na abun bina, hanyar sira a tsarina. Bayan shi bani bon wani annabi shi ya faɗa da hujjana. Ya Imamu Hassan ƙarshen zance, fata na dai kalamunce, a jikinka ka jani riba ce. Wallahi Imam ina son ka ashe babbar ibada ce. Sauri sauri nake in zo gunka, ya Husaini ka bani sirrinka, ni ka bar ni akan tafarkinka, ka cika ni da juriya abadan ni fata na in riske ka. Zainul Abidin adon gaske, inda kai ni bani yin yake, karkan hannu in tsallake. Sharrin a'ada'u duk an wuce dan alfarmar kuɗan gaske. Bakirin lu'ulumu kai ne dai, ilimin ka bani koya dai, in ta yin hidima ga kuɗin ne. In cira sama in faɗa a rike duk kauni ta gane ku ne dai. Jafar Sadiq imami ne, sannan kuma ma'asumi ne, a cikin Islama jigo ne. Sai da kai sannan a cin marabo, lalle kuwa kai abun bi ne. Musal Kazim jinin zara,
alkhairi kuka tattara, ku ne kuka karkaɗe kura. Ai da kai aka gane al'amari na ciki da wajen ku na lura. Ya Aliyu riga ka duba ni, hanyar ka ƙara ɗora ni, ka cire mini dukkanin rauni. Sakon ku ringa aikawa duk jama'ar ƙauye da 'yan birni. Ya Imamu Jawad uban kyauta, ni ma ga 'yar bukatata, na san tuni kai fahimtata. Ka ba wa uba da yaransa har kaka ita ma da jikarta. Ya Alhadi uban gaya, mai ɗabi'o'i abun koya, duk ɗabi'u na ka sassauya. Ya zamo ne fes a ruhi na don alfarmar Ali da Aliya. Ga Hassan askari na sallama, ragamar kaina na miƙa ma, a kula na a ƙara ban dama. Ka ɗaga ni a gani ni dama, kai ne sani na kakkama. Sai almahadi a nan ƙarshe, zalunci kai ka rurrushe, ƙofar baraka ka tattaushe. Mai ganin mun kauce hanya, ka bar mu akan haka mun bu koyaushe. Ban fara dan na daina ba, wani ba zai sa na fasa ba. Ra'ayin ka rike ka je baba, bar ni ma dai a tsari na, ni layi na a himma na zaba. Da ka so da ka ƙini ko oho, ni dai ba zan buho tiho. Laima ke sa tsirai toho, shi ruwan sama ba a kauda shi, wai da nufin ga inda zai taho. To bara in gaida tushe na, Malam Salihu Sani na, ga Malam Ali jigona. Ku riƙa ni ku ƙara saita ni fa gidan Zahara uburina. Allahu ka ƙara shirya mu, a tafarkin kar a kauda mu, da Kabira aboki duka mu. Abdul A Kofa ni dai a hubbu Batule nake ta.